يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. To bayan wannan shimfiɗa kamar yadda aka saba a wannan masallaci na gumsiri na juma'a wadda ke a Abuja birnin tarayya na wannan ƙasar Najeriya da muka saba yin tafsir na Ramadan to ba muna ma kaman haka insha Allah za a dora muka gabatar da ayoyin yin alƙur'ani mai girma wadda ke bayani akan azumi tukunna musamman ranar farko sannan rana na gaba sai a ɗora daidai inda ake tafsiri to yau za mu karanto daga cikin suratul baqara aya ta 183 inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. توبة مكرم مني ونشيل كرام ود مكيفة دكة نم كسان شيء أشكي ما عندك كرام. وبن إذا الله تعالى يا أيها الذين آمنوا yana kiran masu imani daraja ce babba farko dai yana kiran musulmai ne gabaki daya sa'annan darajar imani daraja ce babba a tsakanin musulmai wanda duk wanda ya samu wannan daraja to ana fatan ya samu dukkan alkhairan duniya da lahira saboda haka Allah ta'ala ya samu na cikin wanda ake kira duk lokacin da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu muna fatan Allah ya sanya mu cikin su yace ya ku wai da kai imani kutiba alaikumus siyam Allah ya farlanta azumi akan ku kama kutiba alal ladina min qablikum kamar yadda Allah ta'ala ya farlanta wannan azumi akan al'ummomi wacce suka gabaci la'allakum tattaquna hikimar da ke cikin wannan al'amari na azumi daga ciki akwai wato attaqwa ko kwacin ma wato wannan abin da ake so ga mu'mini shine takawa jin tsoron Allah tabaraka wataala wanda yake nufin kiyaye dokokinsa to idan mun dubi wannan ayan ta kunshi abubuwa da yawa da farko dai ta kunshi kira ga masu imani kuma mu bayi ne na Allah ta'ala amma sai kira mu da suna mai daɗi suna mai kyau suna na ɗaukaka to haka nan mu ma idan za mu kira waɗansu sawa'un iyalanmu ne sawa'un ya'yanmu ne sawa'un abokananmu ne ƙannanmu ne mu kira su da suna mai kyau kada za ka kira wani ka kira shi a walaƙance kaga mu bayi ne ga Allah da komai ya kira mu yayi amma sai daraja mu sai kira mu da suna mai girma kada ka kira iyalanka yadda ka ga dama haka kawai na tozartawa da walaƙantawa dan kana sama da ita kira ta da suna mai kyau suna mai daɗi da sunan da ya dace haka nan ma 'ya'yanka haka nan ma wanda kuke mu'amala da su ko a wajen aiki ka fi su kai ne shugaba kai ne mai wajen to kada ka dinga kiran su a walaƙance kai ji mana su waye a can wajen ka kira su da ladabi da biyayya saboda kira ana son ya zamanto kira wanda yake ya dace da musulmi sa'annan Allah ya ambaci wato ainihin azumi kalma ta kutiba tana da muhimmanci a wannan ayar kwarai
Allah ya ce mun farlanta mun wajabta mun sashi dole rukuni ne na addinin musulunci cikin rukunin nan guda biyar sa'an nan Allah ta'ala sai ya ambaci wato ainihin azumi abinda aka farlanta mana azumi wannan azumin shine mutum ya kame daga ci da sha ta kusanta iyali tsawon fitowar alfijir zuwa faduwar rana da niyya na kusanta ga Allah tabaraka wa ta'ala to kuma ana so gaban ciki dukkanin su shi ma su yi azumi ido ya azumi kafa ya yi azumi baki ya yi kowannen su domin a samu cikakken azumi to wannan azumin ba mu ne aka so mu farlantawa ba akan su Allah ya farlanta azumi akan al'ummomi a gabanin mu mutanen annabi Isa sun yi azumi alayhi salatu wasalam mutanen annabi Dawud sun yi azumi mutanen annabi Ibrahim sun yi azumi shi sa azumin annabi Dawud ya zo alayhi salatu wasalam yana yin rana daya azumi rana ta gaba ya huta wato ya huta rana daya azumi har ma aka samu sahabin da yazo aka ce azumi sau kwana uku a wata yace zai iya fiye da haka aka ce yayi litinin da alamis ce zai iya fiye da haka aka har aka kai shi cewa to kar ya wuce azumin annabi Dawud alayhi salatu wasallam to saboda haka babu bane farau azumi yana nan tun gabanin mu Allah yana ga mana wannan dan mu san cewa azumi bai da wahala wasu ma sun yi sun samu lada ladan yanzu yana jiransu mu ma za mu yi za mu samu lada yanzu wanda ba su yi azumin wancan shekarar ba ai ya wuce wanda ya dage ya yi ladan sai nan ana jiransa da aljanna to ga kuma wannan shekarar wanda Allah ya kaddara za su halarci wannan shekarar kaga su ma in suka dage suka yi lada kan lada jiya muke faɗi a minbari cewa sai wanda Allah ya rubuta wa samun wannan mutum wajen karfe 12 kafin azan aka kira ni wani ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na wannan cibiya wanda ginshiki ne tun ba ku da masallacin nan ba a Malam Munir Allah ya ji kansa mai rahama aka ce min yanzu nan ya shiga ko wanka ba ya shi kaga shi ya dai ga watan amma ba da shi ba muna fata Allah ya ji kansa dukkan musulmai ga baki ɗaya to Allah ta'ala ya ce ya farlanta mana wannan azumin kamar yadda ya farlanta akan al'ummomi da suka gabace mu sa'an nan hikimar wannan azumin shine la'allakum tattaquna ko ma samu takawa wanda dukkan ibada da Allah ya shar'anta wa bayinsa ya shar'anta ne dan a samu takawa sallah dan a samu takawa zakka dan a samu takawa shi karan kansa kalma ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah abinda yake haifarwa jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala da kadaita shi da bin dokokin sa da attahaji abinda yake karantarwa takawa shi sa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ya ku mutane ku bauta wa ubangijinku wanda ya halicce ku ya halicce al'ummomi ga bakin gabanin ku ku bauta mashi ko ku samu takawa shi yasa da zikiri da istighfari da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da karatu alqur'ani da kyauta ma iyaye duk wayannan umuri da Allah ya bayar suna haifar da takawa sai na azumi ya zama to na musamman saboda me saboda kan yin azumi kace kana azumi ba wanda zai gane sai mutum ya shiga daki ba shi girki to yace kai azumin yau ai an cawa la to wa zai sani ba wanda sani tsara shi takawansa yana bayyana ga kai dan Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace we give special thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for prolonging our lives to yet witness another Ramadan after having fasted the last year Ramadan now it has come round again we congratulate ourselves we ask Allah subhanahu wa ta'ala to enable us to do righteous deeds that are going to be acceptable to him
and may he subhanahu wa ta'ala make us to earn paradise. As usual, we normally open our annual tafsir with these verses in Surah Al-Baqarah that discuss the issue of fasting of the month of Ramadan, starting from verse 183. Allah subhanahu wa ta'ala says, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. O you who have believed, kutiba alaykum siyam, fasting has been made compulsory upon you, kama kutiba alalladhina min qablikum, just as it has been made compulsory on those generations that came before you, la'allakum tatakun, perhaps you will earn a taqwa, that is piety. This verse is the verse that made fasting of Ramadan compulsory on the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala in his infinite mercy addresses his servants, meaning we who believe in him, honorably by calling us those who have believed. O you who believe. Believe in who? In Allah subhanahu wa ta'ala and the Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the scripture, that is the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala can address us anyhow as his slaves. Allah can call us with any name and nobody can challenge or ask Allah, why do you call these your slaves so and so? However, Allah the Most High chooses to address us honorably by calling us Ya ayyuhalladhina amanu, O you who have believed. This is indeed high honor and regard from Allah subhanahu wa ta'ala to us as his servants who accept him as the Lord worthy of being worshipped. We can deduce from here that you, despite being a parent or despite being a leader, you have subjects under you, you are to address each and every one of them honorably. Yes, it is known that they are under you. You are their ogre, or you are their father, or you are the head of the family, or you are the husband, or you are whatever. Yes, that has been accepted, but that is not a license that you should be addressing people or downgrading them or humiliating them by calling them whatever name you like against their wish. Ya ayyuhalladhina amanu, O you who have believed. Fasting has been made compulsory. With this verse, Allah the Most High made compulsory the fasting of Ramadan on the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Then what is siyam? What is fasting? Scholars define siyam as abstaining or abstinence from eating, from drinking, and sexual relation between spouses from dawn to sunset. This is what is known as a fasting. So it has been made compulsory on the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the month of Ramadan. And then Allah the Most High make us to understand that we are not the first generation to have observed fasting among his servants. The followers of Isa alayhi salatu wasalam observed fasting. Dawud alayhi salatu wasalam and his people also observed fasting to a point whereby the Prophet sallallahu alayhi wasalam told us that the best of all fasting, voluntary fasting, is the fasting of Dawud alayhi salatu wasalam. What is the fasting of Dawud? The Messenger of Allah sallallahu alayhi wasalam said that Dawud used to observe fasting on every other day. Meaning he fast today, he break tomorrow, next tomorrow he fast continuously. The Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam said that is the best voluntary fasting an individual can embark on. So, but in this case, it is fasting of Ramadan which we commence today. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make it easy for all of us. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Then what is the wisdom behind making fasting compulsory on us? What do we stand to benefit from observing fasting in the month of Ramadan? We are going to earn what is known as taqwa, the goodness or the background or the backbone of all the goodness of this world and the hereafter. He who earns taqwa, who gets taqwa, is the one who will earn paradise.
all other acts of worship, apart from fasting, were made obligatory on us in order for us to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala and also to earn a taqwa. Hajj, for example, is made compulsory on us for us to earn taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala says that the best provision you take to Hajj is that of taqwa. Dhikr earns one's taqwa, Hajj earns one's taqwa, Zakat, Kalma Shahada is the foundation of taqwa. Therefore, this is the wisdom and this is what we stand to benefit from observing fasting in the month of Ramadan. Ayyaman ma'dudat. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. نعم. قالوا كاني كدن. وانا أزمن الله تعالى شيء مي. نوات رمضان قانو كاني باسو ديوا. إذا كانوا بي قانو كان نكتشين بدو أي نشي كارا. نوات نين نكتشين شي كارا. زاك شيء وبعد أورا ما دبسي أبو كدن. Watanni 12 ne a shekara amma sai Allah ta'ala ce mu wata daya kaga da Allah ya ga dama sai ce mu irin da Annabi Dawud alaihi salatu wasallam wata shida azumi wata shida huta ja kaga dogon waya wadansu wayan sai yayi tsawo saboda rama amma saboda sauki da Allah ta'ala yake so ga al'umma sai ce a cikin wata 12 wata daya kuma saboda san wannan al'umma ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan mun yi wata daya za a ba mu ladan wata 10 kamar mun yi wata 10 ne muna azumi duk wanda yayi azumin Ramadan ko kwana 30 ko kwana 29 Allah zai sa a rubuta mishi ladan yayi wata 10 ne azumi shi sa wannan al'umma ta mu al'umma ce wanda Allah yake son ta shiga aljanna kai tsaye to saura wata 2 a cika shekara sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace man sama ramadana wa atba'u sittan min shawwal kana lahu kasiyamu dahr ko kama qala alaihi salatu wasallam duk wanda ya azumin ramadana wata ɗayan nan kwanuka kadan ya kuma yi hakuri ya kwana 6 yana azumi a watan shawwal wata da za ta kama bayan wannan to za a rubuta mashi yayi azumin shekaran gaba daya saboda wayancan kwanuka 6 din su kuma suna da kwana 60 kwana 60 kuma wata 2 ne wata biyu ka hada da wata 10 ka kaga ka samu shekara cirkana azumi saboda san da Allah yake ma wannan al'umma na Rasulullahi sai shi sa Allah ta'ala yake cewa ayyamun ma'dudatin kwanuka ne kadan yanzu kaji an ce yau daya kafin ka ankara zaka ji an ce 7 14 21 28 an so wata nan ganin wata to Allah ta'ala ya sa da mu za a gani saboda haka wannan shi ake cewa tasliya rarrashi ana rarrashi mu ana cewa kar ku damu kwanuka ne ba su da yawa to haka ake so mutum idan ya dora wa mutane wani abu kar ya dinga banka ma abu yace ai ba za ku iya ba ai ni kadai na iya ai kaza kaza kace abu ne bai da wahala wannan aiki aje a soma shi a gani kar ka dinga tsananta wa mutane kullun ka nemi sauki wa mutane duk inda akwai sauki in abin da zaka wa mutane kamar sauki domin Allah ta'ala ya mana sauki Allah shi ya kamata ya tsananta akan mu ba mai tambayar sa domin da mu da an ba mu da abin da muka mallaka din nashi amma sai yana mana sauki to kai baka halicci mutum ba ya zaka dinga tsananta mishi Allah ta'ala ce ayyamun ma'dudat kwanuka ne kadan ba su da yawa fa man kana minkum maridan duk da ba su da yawa kwanukan duk wanda ya kasance a cikin ku bai da lafiya wato majinyaci ne mara lafiya au ala safarin ko matafiyi ne wanda ke kan tafiya duk inda zai je inda a ce wajen tafiya misali in zaka je Kaduna za a ce tafiya ne to zaka yi aje azumi ko zaka je Kano a ce tafiya ne ko zaka je Enugu ko zaka je Ilori ko zaka je Ibadan inda za a ce ma wannan tafiyar tafiya to zaka yi aje azumi haka nan mara lafiya shi ma zai aje azumi an yadda
kada mutun ya dan ji dan ciwon kai kadan saboda zafin rana da rashin cin abinci yace kai a tafsiri an ce barin lafiya sai ga kwadar ruwa to ba haka ake nufi ba ana nufin rashin lafiya na hakika wanda ko kai ne da kanka kana jin ba za ka iya ba ko kuma likita mai auna kace kar kai azumi ba na zafin azumi ba ba na ciwon kai ba ina fata an gane dan wani sai ya ce da dan rana ya duma mashi ya saku kwasan kirki ko da yaushe da ruwa mai sanyi to yanzu sai ya ji abun ba dadi sai ya ci rashin lafiya to wannan na azumi ne na samun lada ne wannan ba wannan ne ake nufin mutun ya kare azumi to wayannan guda biyun Allah ya musu rangwame da matafiyi da mai jinya wato marar lafiya fa iddatu min ayamin ukhar su wayannan za su rama ai kwanukan da suka ajiye idan mutum ya tafi ya kwana bakwai baya azumi bayan Ramadan sai ya biya to daga cikin wayanda su ma aka dauke musu azumi sai dai su biya shine mace mai haila ko mace mai biki wacce ta haihu ko tsoho wanda yake tukuf-tukuf shekaransa 85 ba zai yi azumi ba amma za ka iya samu mai shekara 80 din ma yana azumi ko 90 din amma wanda ba zai iya ba saboda tsufa to shi ma an yaddan mashi ya ajiye ya ciyar shi ba rama ba ciyarwa sannan yara kanana wanda musu balaga su ma ba dora musu wato ainihin azumi ba wa alladhina yatiqunahu wa'anda kuma suke yin azumin da wahala amma za su yi amma za su wahala kamar su mutu fidyatun to su wa'annan an yaddan musu su yi fansa wato su yi ciyarwa za su ciyar da miskini kullum za mu miskini su ciyar da miskini wannan shine fahimtar wasu malamai wasu ka ce a'a wannan zabin an bayar ne farko-farkon farlanta azumi wato a lokacin ba a farlanta shi a dole ba an ba mutane zabi wanda ya ga zai iya ya azumi wanda ya ba zai iya ba ya ciyar ina ba ta gane to kowanne dai aka dauka yanzu hukuncin zabi babu shi kamar da zamu ji ayin da take gaba wanda take biye da wannan babu zabi amma ga wanda suka dauki wannan tafsirin cewa shine marhala na biyu na farlanta azumi wato ainihin shar'anta azumi farko ashura aka wato ainihin aka shar'anta da ba azumi a makka har annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira ba azumi amma da ya koma madina ya samu ana ashura sai ya tambayi yahudawa sai ci to mu muka fi cancanta akan saboda haka sai aka soma ashura to daga baya sai aka ba da zabi daga baya kuma sai aka ba farlanta wanda babu zabi a wannan lokaci faman tatawwa khairan fa huwa khairul la Allah ta'ala ce ga wa'anda suka yi da dawahi wato suka kara abu na nafila abu na ba dole ba wajen ciyarwa fa huwa khairul la to shefi alkhairi gare shi misali ga wanda ba zai iya azumi ba ya ciyar da miskini abinci da tsaba gudun nabi alayhi salatu wassalam ko na gero ko na masara ko na shinkafa ko na abincin da ake ci a garin to amma tatawwa khairan kara alkhairi akai shine ka kara mashi da abinci fa ne ko kuma ka dafa abincin da fabbe mai kyau ka dafa shinkafa mai kyau irin kananan shinkafan nan wanda ba a samu sai a manyan abin nan shaguna ba na shinkafar Najeriya ba wani shinkafa za ka ganshi kamar yayi magana saboda kyau da laushi sai ka dafa a gidanka mai kyau ka samu kaza cikakke ka dora a kai ya ji miya da kuma ayaba irin manya-manyan ayaban nan kamar guda uku ka hada da apple da lemo duka kai mashi kaga ya haɗu to wannan duk yana cikin faman tsawa khairan ko malamai suna son a ba mutum abin da daga ya ci zai ji daɗi wani idan ka bashi abin nan tsaban masara ka sake hada shi da wani sabon aiki duk da zai yi murna to tsawa khairan shine ka bada abin da ya dace abin da kuma da irin matsayinka kana babban mutum ana cin farfesu a gidanka da talotalo to dan ka bada kaza ai ba wani abu kai na a zo a gani ba to wannan shine tsawa khair ka kara alkhairi akan alkhairin da aka dora aka baka na ciyar da miskini kuma wannan yana da daya kwadaita da mu a ciyar da wanda baya da duk da haka sai Allah ta'ala ce wa anta sumu khairul lakum amma yin azumin shi yafi ciyarwa
a lokacin da aka bada zabi to mutun yayi azumi shi yafi ya ciyar idan mutun ko mai dan shan wahala ne kadan amma zai iya to shi ma yin azumin shi yafi ciyarwa ba ana ce mutun yayi azumi ya halaka bane fa yace a dole sai nayi shi a amma yana dan ji yana shekara 80 yana dan karamin kulsa wanda baya tashi sai jifaci to yayi azumin shi yafi saboda me amfanin azumi akan mai yin azumi yana da yawa farko yana ƙara ma lafiya azumi likitocin wannan zamanin sun tabbatar da mai yin azumi sau biyu a sati yafi wanda yake kwasan girki kwana 7 yafi shi lafiya saboda na'urar da suke farkada abinci a jikin mutum suna hutawa idan kai azumi amma kullum hip-hop cike a ciki kodin shi suna jin wahala wajen markade da juyawa da narkawa da sarrafawa da rabawa da kaiwa wanda za a kai bayi da wanda za a kai ruwa da wanda za a kai jini suna shan wahala haka shin azumin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a dingan yi litinin da alhamis yana kara mutum lafiya sa'an nan yana kara maka takawa domin in ka ji yunwa za ka yi tunanin fa ashe akwai waɗansu wanda su cikin yunwa ma su yi gaba ɗaya wannan kuwa muka yi magana da shi jiya yana raba zakka wa mutane ya ce da ya ga layin zakka ko mutane ne da ganin su ba su da ya ce sai na ƙara jin tsoron Allah saboda me saboda shi babba ne mai kuɗi ne kana maganan yana ba da zakkan miliyoyi ne yana maganan cewa wahala to ko daga Saudi ake kawo abinci ba ya kawo shi ba to amma da ya ga wannan jerin gwanan sai tausayi ya kama shi to haka zai tuna cewa ashe waɗannan abincin da za su ci ma ba za su samu ba idan yayi azumi shi sa azumi yana ƙara wa mutum tausayin jama'a da takawa cikin abin da azumi yake ƙara wa al'umma shine wato haɗin kan al'umma idan duk 'yan Najeriya suka yi azumi 'yan Chadi suka yi azumi 'yan Ina suka yi azumi wannan azumin da suka yi iri ɗaya yana sa Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa zakatunsu domin da mun hada zakata a wajen Allah ne wa allafa baina qulubihim lo anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum da zaka ba mutane duniya kowa duniya nashi ne ba ma talauci to ba zaka yi hada kawunan su ne ka samu rigima amma Allah ke hada zakatan mutane saboda idan sun fuskance shi sai hada zakatan su to duk wannan azumi yana tabbatar da wa'annan ma'anoni wa anta sumu khairul lakum yin azumin shi yafi a gare ku in kuntum ta'lamuna idan kuna da irin wannan sanin na bayani da aka ji da kuma wanda aka ji da wanda ma wato ainihin ba a ji su ba duk suna cikin fa'idodin da ake samu wato ainihin azumi شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله تعالى في شهر رمضان وطن رمضان ودمكي أيو دايدة قوتا إنشي الذي أنزل فيه القرآن أشكيني الله تعالى سوكد القرآن بجرمة wannan wata yana da alfarma wata ne da ake bude kofofin aljanna wata ne da ake rufe dukkan kofofi na shiga wutan jahannama wata ne da ake daura shedanu ga baki ɗayan su ke za ga mutum dan gaye ne abin nan yana suka hula hana sallah ko da yaushe amma a ramadan ba za ka gashi da ita ba za ka ga sai farar hula ta abin nan dan 200 ko 300 haka yana tarawi da ita saboda karfin wannan watan za ka ga masallatai yana cika za ka samu gaba ana ta gwagwarmaya sai ga anguwa baka zaton musulmai suna da yawa amma sai ga masallatai anguwanni duk an cika saboda falalan wannan watan Allah ta'ala ce wata ne da a cikin wannan watan Allah ya sauka da alqur'ani mai girma wata mai girma alqur'ani mai girma
malaika mafi girma zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi girma da Allah ta'ala gidan ba cikin wannan lokaci. To shi Qur'ani an saukar da shi ne a dare guda daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a daren Laylatul Qadr, wannan daren da muke fata Allah ta'ala ya sa mu dace da wannan daren a goman karshe. Kacokan aka fitar da Qur'ani a Lauhul Mahfuz aka zo aka ajiye shi a nan Baitul Izza. Wannan shi ne ma'anan saukan Al-Qur'ani a watan Ramadana. Amma idan ka bi tarihi za ka samu ya sauka ne tsawon shekara 23 kaɗan-kaɗan daga Baitul Izza zuwa ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Hudan linnasi shiriya ne Allah ta'ala suka da Al-Qur'ani ya kasance ga dukkan bayi. Duk wanda ke karanta Al-Qur'ani ko yake ake da Al-Qur'ani to sai ya ga banbanci da sabanin Al-Qur'ani. Ko mutum bai yi imani da Al-Qur'ani ba, idan ya yadda yana aiki da abin da ke ciki to sai ya samu wato ainihin wata garabasa a rayuwarsa. Kag ba zai dinga shan maye ba, giya balle ya sa hankalinsa, ba zai dinga zina ba, balle ya je haifan ma wani dan da ba nashi ba, a cusa wani a cikin dan shege wanda bai da wanda zai dauki dawainiyarsa, duk zaka samu ba zaka samu a rayuwarsa. Al-Qur'ani shiriya ne ga dukkan yan adam. Mu kuma musulmai shiriya ne wanda zai kai mu har aljanna, Allah ta'ala ya sanya haka. Wa bayyinatin min al-huda wal furqan, sannan hujjoji ne masu karfi, dalilai masu karfi, da kuma shiriya, da kuma rarrabewa tsakanin wato ainihin haramun da halal. Qur'ani shi zai ce maka wannan abu halal ne ka yi shi, wannan abu haram ne kar ka yi shi. Yana rarrabe maka, yana gaya maka abin da zai amfane ka a duniyanka, da abin da zai amfane ka a lahiranka, da abin da zai cutar da kai a duniyanka, da abin da zai cutar da kai a lahiranka. Littafi ne wanda ke bayanansa a bayyane suke. Duk abin da yake baya da kyau, idan dan adam ya bincika da kyau sai ya samu baya da kyau, ba zai amfani dan adam ba. In ka dauko naman alade, yanzu bincike ya nuna cewa kitsansa yana cutar da jikin dan adam, yana daskarar da waɗansu sinadarai wanda ake so su dinga haraka suna yawo. Hakanan barasa kai mutum da hankalinsa, amma sai ya je kwasa sai ka samu ya zama mahaukaci. Ko duk abin da ke jawo maye, Qur'ani ya hana shi. Qur'ani ya hana ka zalunci wani, ko wajen kasuwanci kai mai danniya ko kai mai ƙarya dan ka cuce shi, duk Qur'ani ya hana. Duk abin da ga Qur'ani ya hana to akwai cuta a cikinsa. Duk abin da ya ce a yi, ko ka sani ko baka sani ba, akwai amfani a ciki. Ka misali wannan azumin da Allah ta'ala ya ce mu yi, to ko ka fahimta ko baka fahimta ba, to akwai amfani a ciki. Sai Allah ta'ala ce faman shahida minkum shahr, duk wanda ya halarci wannan wata, wani wata, watan Ramadana, watan da aka sauka da Al-Qur'ani, duk wanda ya halarci wannan watan, shi yasa ba wai wanda ya gani ba, wanda ya halarci wannan watan shine shahida. Yana iya daukan ma'anan gani, yana iya daukan ma'anan haka halarci lokacin. Amma idan aka ce gani na ru'ya, da Allah ta'ala ce sai wanda ya gani, wani man ra'a da yace annabi sai ce man ra'a minkum munkar, wanda ya gani, to ba gani yace ba, wanda ya halarci wannan lokacin. Domin da an ce wanda ya gani ne, to da makafi ba za su yi azumi ba, su kan lafiya lafiya. To amma tunda ba a ce gani ba, da makaho da ni da kai masu gani daidai muke. Da zaran an samu tabbacin ganin wata, kuma aka samu shugaba na wannan al'umar, kamu yanzu a Najeriya shugaban mu na musulmai shine sultan na Sokoto. Idan yace an ga wata jiya, kace kai a kai baka gani ba, kai ba za ka yi ba, to ka saba ma Allah ta'ala. Da zaran yace an gani kai baka da matsala, kai azumin ka kawai. Idan aka je lahira ba a gani ba, sai kace shi yace an gani, kai baka da matsala. Ina ruwanka yanzu ba kana bin sallar ba, yanzu mun bi aini ban shiba musallar lasar Allah shiga ta mala. To lokacin da ya shigo ka daina kallon kafansa ko da ruwan ruwa ko ya alwala ko bai alwala ruwan ka kai. Ka taba ganin wanda aka yi sallah tan bili mai ce kai alwala kuwa, ina ruwan ka ba dai ya shiga ba, to ai zai bani ya je can. To haka nan wata yi a musulunci, mai iya ba da izinin ganin wata mutum ɗaya ne shugaban al'umma, ba liman bane ba ladan bane,
ba mai kudi bane ba basarake bane wanda aka nada aka ce shine shugaban musulmai shi zai ce an ga wata kai ba ruwanka kai shi sama wasu suke ganin in ka gani ma bai ce an gani ba wasu ka ce ma ka ci abincin ka kawai wasu ka ce to tunda ka gani ya zaka yi dole kai azumi anan rikici da tsakanin malamai to bare kai wanda ba ruwanka saboda kai wannan jahiya da ake na an ga wata ba jalici ne kawai idan kai aka dora shugaban musulmai a yau to sai ka ce ka gani idan baka gani ba idan ka kai magudi kun gobe kiyama kai za a tambaya limamin da ya bada sallar asar idan bai alwala ba kai na ruwanka kai yasa ka ne ka zo ka tambaye shi me yasa bai alwala ba ina ruwanka sai ka kwantar da hankalin mu Najeriya Allah ya ba mu manyan idanu babu yadda za a ga wata a duniya ba mu ganta ba ai tun jiya da aka ce an ga wata a Saudi na ce to yan Najeriya sun ganshi duk inda ya shiga sai an ganshi saboda idan da nan mu suna da kaifi ba a taba gani a duniya ya dai wayan mu cewa a ce an ga wata a wani waje Najeriya ba su ganshi ba kira bai fito ba sai an ganshi kaga kai baka da matsala in an zo shan ruwa kuma sultan ya ce an ga wata ka ja girki abin ka ba abin da ya rame ka shi yasa muna da addinin muna da sauki mutane ne kawai ke rudar da mutane ba ita wahala kore ko ba da tashin hankali bane kuma duk ran da ake azumi shine ran azumi duk ran da ake shan ruwa shine ran shan ruwa Allah ya sa mu dace yanzu dai alhamdulillah wannan kace nace din ya ragu amma fatan bai kara raguwa so mutane su fahimci abin ba wai kungiyanci ne ko wani abin nan bane a shugaba shi kadai ne fara da ya ce an gani kai azumi abin ka Allah ta'ala ya ce na falyasum duk wanda ya halici wannan watan to ya azumci wannan watan da wannan ayan malamai suka ce ba zabi ba zabin cewa ni zan ciyar da miskini a dole kai azumi idan dai ka fada cikin musulmi baligi mai lafiya mazauni ba mace ne mai al'ada ko haila ba ba yaro karami ba ba mahaukaci ba ya zama dole mutum ya falyasum ko ban kana muridan awala safarin fa idatu min aya umka ukhar sai Allah ya saki maimaita wancan bayanin na sauki domin kar a ce an shafi ayan wancan an shafi har da saukin a sai Allah ya maimaita saukin masu jinya mara lafiya da kuma tafiya har yanzu suna da saukin cewa su biya a kwanuka na daban sai Allah ta'ala ce yuridu Allahu bikum al yusr Allah yana nufin sauki ne akan mai kwana 30 ko 29 a ba mu ladan wuta wata goma mai kwana shirin a Shawwal wata biyu sauki ne kuma cikin sauki Allah yana so mu sha ruwa da wuri da zarar rana ta faɗi kar ka ce a kai sai kai magariba a ka sha ruwa da wuri wanda ya sha ruwa da wuri ya fi lada kuma ka sha ruwa da dabino in so a samu ka samu rutab shine dan yin dabino ba wanda ya bushe irin wanda muke da shi a kasuwa idan babu wannan to sai kai amfani da dabino din mai tauri to idan babu wannan kai amfani da ruwa wadansu ɗan sai ka samu mutum dan taba ne mai shan taba ana kiran sallah zai dauko ashara sai ganshi yana yau ta bayan masallaci ba addu'a yake ba taba zai sha ba irin wannan ba daidai ba kai da kai hakuri wajen awa 13 ana rabu da taba da yan uwan taba wanda suka fita karfi to ai bude baki da abinda Allah ta'ala ya umurci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma ka samu karin lada sannan kuma cikin saukin da Allah yake mana wala yuridu bikum al-usr Allah baya nufin mu da wahala shine suhur kar ka ce a kai daga magarba shikenan kawai ka tashi duk da fitan alfijir dan awoyin su rago duk sauki ne Allah baya son mu da wahala wani baya yan kwasan girki da yawa amma ko ruwa ne ka tashi ka dan ka samu lada idan mai yan kwasan girki da ka kwasa da kyau ka samu tuwanka mai kyau na samu bita ka dora da miya ka samu ruwa ka kaura kai wajen karfe 4:00 da rabi kana ta kwasa da an kira sallah sai ka dakata ko gaba na kira sallah sai ka dakata duk wannan ana nufin da sauki ne dan kafin yin waye bage ka indai ka kwashe abin nan girki mai kyau sai sha duta yi duk Allah yana nufin da sauki ba yana nufin da wahala yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr wal tukmilu al-iddah Allah ta'ala ya ce mu cika kwanukan nan 30 ko 29 wal tukabbiru Allah sa'annan kuma ku ambaci Allah ta'ala kuna mai girmama shi alama hadakum bisu shiryarwa da yimana wala Allah kun tashkuruna ko kwa samu wato ainihin karin wato ainihin godiya
wannan takabbirullah shine kamar baran da ake ranan idi Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu to ana so tun ba ranan idin ba da zaran an ga wata misali aka ga wata karshen azumi ran 29 kiran zai fada asabar ne 29 asabar na biyar nan gaba 29 ko kuma ran lahadi 30 to daga wannan daren da aka ce an ga wata to ramadana ya kare an shiga watan mene shawwal to nan ne ake so a so makabarbari tun a daren mu galibi sunnar da muka saba shine sai da aje idi an sha babban riga an sa kayan sallah sai a so makabarbari to a sunna a bisa wannan aya da zaran an ce an ga wata kaga an fita daga ramadan to sai a so makabarbari har mutun ya bacci idan ya tashi ci gaba idan ya kama hanyar idi ci gaba har sai liman ya bayyana shine sunna ga wanda suka go itikafi in an ga wata to itikafi ya kare domin ramadan ya kare amma idan sun kwana a masallaci ba za a ce sun yi laifi ba amma idan mutum ya tafi kayan sa a lokacin ya koma gida to ya cika itikafin sa domin me ramadan ya riga ya mene ya kare Allah ya samu dace wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون to wannan aya kuma aya ce wanda take tabbatar da yato karban addu'o'in mu musamman a cikin watan Ramadan akwai da yushi Allah yana ansa addu'o'in bayi amma a watan Ramadan ansa addu'o'in bayi yafi yawa musamman ba kuma yayin da mutum yake budan baki kafin buda baki addu'a yana da addu'an da ba a maidawa sai lokacin sahur shi ma yana da lokaci na an san addu'a duk lokacin da mutum yake azumi lokaci ne na addu'a shi yasa malamai suka ce bayan Allah ya bayani akan azumi ayoyi guda uku da muka ji can gaba sai kawo maganan addu'a sannan kuma ya sake kawo maganan azumi kaga ashe akwai hikima a cikin wannan Allah ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib idan bayina suka tambaye ka labari na kace da su ina nan kurkusa kuma wannan ayan ta sauka ne yayin da wasu cikin sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arabuna qaribun fununaji am ba'idun fununadi shin ubangijinmu yana kurkusa ne sai mu roƙe shi a asirce ko kuma yana nesa ne sai mu daga murya mu kwala murya idan muna addu'a sai Allah ta'ala ya ce annabi sassan ya gaya musu idan bayinka suka tambaye ka labari na kace da su ina kurkusa fa inni qaribun ba ina kurkusa kadai ba ujibu da'watad da'i idza da'an ina ansa kiran duk wanda ya kira ni to kaga wannan ba karamin amfanu bane gare mu cewa Allah yana gaya mana cewa yana jin mu yana kusa da ku yana ansa duk kiran da muka yi shi yasa malamai suka ce Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda ya kira shi yana nan kusa da shi da karfin sa da jin sa da ganin sa duk da ya daidaita kan al'arshin sa saboda haka ko ina kake Allah ta'ala yana ganin ka Allah yana jin ka Allah yana sanar da abin da kake mu kuma musulunci ba sai ka je ka ga ya wani dubban ran da kai ba a'a awan ganganci ne kai ka samu wani wanda shi ma bai ka barna kai ka ce ga barnun da kai ina kanta to naga Allah zaka ga yawa Allah na tuba Allah na yi kaza na yi Allah ka yafe min Allah ba zan kuma Allah yana ji kuma Allah yana ansa wa inni qaribun ujibu da'wata da'i ina ansa kiran duk wanda ya kira ko sai Allah yayi sharadi idan kana so ya zanto kai tsayin ka roki Allah zai ansa to ga sharadi Allah ta'ala ce fal yastajibu li to ni ko su ansa kira na malamai suka ce ansa kira Allah kai imani da shi imani na gaskiya ka san shi ke bayarwa shi ke hanawa shi kada yake bayar da abokin tarayya kar ka hada wanda shi fal yastajibu li su ma su ansa kira na duk abin da ce su yi su yi duk abin da hane su hanu wal yu'minu bi su qala imani ya kaina imanin su ya zanto mai karfi ka san imani daraja daraja ne wani imanin sa to gashi nan dai
ina ka ce wannan babun haramun sai ce ba laifi za mu dan taba ne daga bayan tuba to haka shi ma ne yana da imani tunda har ya ambaci tuba amma wanda an ce mishi wannan haramun sai ce a ba ni ba shi ba zai yi ba to kaga imani daban-daban ne darajar imani ko ba ya bambanta shi yasa imanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi imani ne wanda ba taba yin irin sa ba imanin annabawa daban yake sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna da imanin da mu ba mu da su amma ma tsakanin mu wani ya fi wani imani shi yasa Allah ta'ala ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana in an karanta musu alqur'ani sai imanin su ya karu kenan imani yana karuwa imani yana raguwa sai Allah ta'ala ce su kara imani da su kara yadda su kara bi idan mutum yayi wannan Allah ta'ala ce la'allahu yashidun ko sa samu karin wato ainihin wato shiriya karin kusantar Allah karin biya ga Allah karin zaman sun bayi na Allah to shi sa shi addu'a Allah yana ansa addu'an kowa yadda babu laifi in kaga wani ustazu ka ce wani da Allah ta yi addu'a in sha Allah ka ce hada ka ce zaka cin addu'a duk wannan babu laifi amma mutum ya dage shi karan kansa ya dinga yin addu'a domin Allah ta'ala yana ansa addu'a dukkan bayi Allah ya ansa addu'a din mu kuma yanzu a Najeriya muna bukatun addu'a musamman wayannan yan ta'adda wanda suka hana mutane sakat a dauke dan adam a ce sai an kawo kudi dan adam ya zama haja na sayarwa muna cikin fitina a ce taurin zuciyar ya kai ga jirgin kasa bai daukan mutum wajen dubu dari sau wajen goma ko mafi a ce dan adam mai tare shi baya tunanin mutuwan wayannan mutanen saboda kudi kaga wato taurin zuciyar ya kai ne muna bukatun addu'a ai ta yin addu'a Allah ta'ala ya mana maganin wannan fata da muke ci na'am أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون سي ساكي داو كم عزمي الله تعالى چه أهل لكم ليلة الصيام الرفض إلى نسائكم أن هل التاموك درن عزمي وتعينين كسانتن إعلانكم نبيان بكاتنكم نشعوا a farkon azumi idan mutun ya yin sallar isha'i yayin kwanta to ya soma azumi kenan daga wannan bacci ko ya tashi karfe 1 dare ba dama ya ci abinci ba dama kuma ya kusanci iyalinsa to sai zaman to wannan yana wahal da sahabbai musamman abin da ya shafi kusantan iyali to sai daga baya Allah ta'ala da kansa ya ce to fa yanzu ya halatta mu wannan al'umma kusantan iyali a daren wato ainin a daren wato ainin Ramadan a farkon azumi idan mutum ya kwashi girki duk abin da zai kwasa da duk abin da zai yi to kafin ya kwanta ne in ya kwanta azumi ya riga ya kama to da sauƙan wannan ayan sai zamanto Allah ta'ala ya kawo mana sauki sai Allah ta'ala ya ce rafasu ila nisaikum kusantan iyalanku an halatta shi yanzu kunna libasul lakum wa antum libasul lahun su iyalanku wato sutura ne a gare ku sutura shi ne abinda ke rufa mutum asiri yanzu aka ga dukkan mu mun sa tufa a jikunan mu to wannan shi ke rufa mutum asiri ya zamanto ya boye asirinsa amma saboda wayan dan adam yanzu sai ga mata suna tafiya sarara suna tona kawunan su asirinsu Allah ta'ala ya ce a hunna libasul lakum wa antum libasul lahun su dai matanku
wato ainin tufafi ne zuwa gare ku masu rufa wato ainin muku asiri da al'auran ku kuma haka kuna rufa musu wato ainin al'auran su wato ainin tufafi ne wanda ke rufe wato al'aura alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum Allah yana sane cewa da kuna ha'intan kawunan bi ma'ana waɗansu suna kusantan iyalan su a cikin dare wanda an hana Allah ta'ala ce muna sane fataba alaikum sai Allah ya karbi tuban ku wa afa ankum sai Allah ya muku afuwa fal'ana bashiruhun daga yanzu ba maganan maku ya koyi an yadda muku bashiruhun da ku kusance su wabtagu ma kataballahu lakum sa'annan ku buƙaci wato ainin ku nemi abin da Allah ya rubuta muku wasu malamai suka ce samun yaya wajen kusantan iyali duk da wannan aya wasu ɗan shi'a wanda ba su yi karatu ba wanda suka riga suka kauce wa bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai su dinga zagin sahabbai cewa ya Allah ya ce sun ha'inci kawunan su wannan magana ta yi muni kada mutum ya yarda cikin masu ma sauraron irin wannan magana sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fi karfin da kai a yanzu a Najeriya kai ko a ma ina ne kake da zaka ce wai sun yi kaza kai awa kai wai san ka su Allah ta'ala ya san da su ya ambace su a Qur'ani ya ce sun yi laifi kuma ya fi wasu kai na ruka kai ka san iya laifin da kai kuma waye ce an yafe maka kuma sanadiyan su ne fa yanzu muka samu sauki da ba dan sun yi ba da yanzu idan ka ci abinci bayan sallar isha kai yadda kai bacci karfe 9 to ka so azumi ashe idan baka masu addu'a ba da sun kawo mana sauki to ba za ka je kana tuhumar su saboda kuma mutane su hatara idan baka da wayo baka da tunani to kar ka je ka taba sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka rusa ayyukanka saboda Allah ya zabe su Allah ya so su Allah sun ya sanya sun ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ido da ido sun yi hannu da shi sun ci abinci da shi yayi musu addu'a kai da ba dan ni mu alqur'ani wa ai sanka kana ai fa ka cin ana ta ciwa-ciwa a kasanka kuma yanzu ba ana ciwa-ciwa kai ka san inda za a yi da kai kana Najeriya har kana bakin magana saboda kuma hatara mu nemi yaddan Allah mu neman masu yadda na Allah ko Allah ya yadda to Allah ya yafe musu ya musu ahuwa saboda duk wanda Allah ya yafewa to kai hatara sai Allah ta'ala ya ce wa kulu wa shrabu ku ci ku sha daga yanzu saboda su saboda an sauyi a dokan ku ku ci ku sha har mu yanzu hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr ku ci ku sha ha sai bakin zare ya bayyana daga wato ainin farin sa malamai suka fassara wannan da cewa ketowar al-fijr shike raba tsakanin duhun dare da wato hasken rana to a ci a sha hatta sai al-fijr ya keto kuma na kafa a kira sallah suka daina ci abinci ba wai ka dauki bakin zare da farin zare bane a daki kana ta kwasan girki sai ka iya bamban dan sa'an nan ka dakata sai gare waye baka sani ba musamman idan naka kaso mutuwa kaso mu amfani da kwalba to ka zo kana kwasan girki a cikin daki kaga sai gare waye baka riga ka sani ba idan ladan ya kira sallah na karshe to lokacin alfiji ta keto musamman ladan wannan masallaci don musalla ladan suna bukatan karatun sanin lokaci idan ladan ya kira sallah an gonku to karka ci abinci lokaci ya riga yayi suma tin musiyama ila layl sannan a cika azumi zuwa dare inji Allah wato faduwar rana shine ake nufi da dare ba wai sai an yi duhu ba wala tubashiruhunna kada ku kusanci wato ainin iyalanku wa antum akifuna alhali kuna itikafi fil masajid a cikin masallatai itikafi shine mutum ya baro gida a goman karshe musamman amma ana yin itikafi a kowane lokaci amma a goman karshe musamman wanda shine ya falada saboda neman lailatul qadri to idan mutum yazo yana wannan to ba zuwa gida ya je kusanci iyalansa ba ma fitar masallaci da abinci da abin sha duka a cikin masallaci kar kuma ka zo itikafi da telefon kala kala mutum yazo itikafi da telefon guda bakwai da ita salat da waye salat da MTN da MTN da PMP duka yana ta bugawa yana ajewa yana bugawa kuma yana itikafi kaga akwai wasu yara ce itikafi yankewa ne gaba daya ka aje duniya gefe sai abin ne zama dole in ba haka ba ba ma wayanka tare da kai sau kwanukan da za ka yi Allah ta'ala ce tilka hududullah wayannan su ne iyakoki na Allah fala ta karbuha kar ku dinga tsallake su wato kuna karya su
kadhalika bayyana Allah ayati lin-nas, haka nan Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yattaquna, ko su samu takwa. Kaga farkon ayan azumi takawa, karshen sa ma takawa. Allah ta'ala ya samu dace da samun wannan takawa. Insha Allah gobe za mu kai wannan lokacin ba, mun dan ja lokaci ne kadan saboda wayannan ayoyin a samu a kare su a ranar farko. Kuma ba za mu ansa tambayoyi ba a yau, mun yake tambaya hada zuwa gobe domin kuma kare dan lokaci. Allah ya samu dace. Nawa Rice Premium Quality. Nawa Rice Mill suka dauki nauyin kawo muku. Nawa Rice Premium Quality. Dan danon irin na daban ne. Ina ma abuta dillancin shinkafa da masen dai dai ko sari. Kwarai kuna iya samun shinkafar Nawa Rice a Nawa Complex kusa da Next Shopping Center Kado District dake Abuja, Nigeria. Kuna iya ziyartar ma ofishin mu dake Floti mai lamba 807 Gidado Idris Way dake Edo Industrial Area and Extension FCT Abuja. Kazalika kuna iya tuntubar mu kai tsaye a lambobin karta kwana 0708 4579 999 ko 0801 1892 972 ko 0800 3656 999. Nawa Rice Premium Quality. Shinkafa ta ce shinkafar ku ce. Garantie gangariya, abinci daidai da lafiyar jiki. Nawa Rice Mill na maraba da mai siyan daidai ko sari. Nawa Rice Mill suka dauki nauyin kawo muku.